Mix on the beat. Mu mutanen duniya so mukewa bauta, sabida sanda kake ma wani sai ya saka kamai kyauta, sabida sanda ake mini nima ya sa ake son muryata. Godiya gun Allah domin bashi ya kadarta, na faɗa na ƙara so da ƙauna muka rayu. So ka sa lalatarce sai wata ranka ga ya shiryu, so ke sakawa a yau kyauta idan ka bayar ta bayu. Ashe akwai babban aiki ga wanda so bai cin masa ba, a sa'ilin da na fada so abin da ji shi kamar wasa. Sannu sannu muna tafiya kan ta sai da shige gasa, na ba da raina ba komai domin ranta na yau fansa. Rayuwa ba ta yiwa yi ta in har dai ba so, iban na baki zubar kauna a gane ni ba na ci gari. Muddin muna nan tare da ke wallahi ba na shiga hadari, zan yi fada da uban kowa wallahi ni na ɗau kudiri. Na wayi gari a faɗan baki gare ni ba mai yin madadi, inda da so me zai sanya na barki yar autar mama. Da ko na soyayyar ki na ɗauko ta da sauri dan kama, ki ja ni kusa da ke auta ki bani dukkanin ragama. An bani kyautar yar sarkin garin mini na ce ban so, domin a raina ke na saka sun ki har yayo na so. Gurin masoyi kwaso shi ki so ni tamkar yadda na so, haka mutum farkon haduwar da mun kayo ne tare da ke. A yanzu so ya kai so ma gare ni to san babu yake, ina sakar miki linzami na zuciya ta unwarke. Farar riya ce kyakkyawa ko ina ni zani da ke da ba soyayya ki duba na dau hanya, ki bi ni ba jayayya. Farar riya mai kunya kina da kyawu sai na faɗa, a ko ina za na jaddada. Abokaina ma sun shaida, yan uwana na shaida, idan abin ke na huta na huta kuma na ci gari, lallai na ci gari. Soyayyar kina da daɗi, zace da ke yasa na kauɗi, zuwa gare ki dai zunubi. Ki tallafe ni kar na faɗi, ki auna batun akan ma'auni. Dukka masoyi na da rana, yana da rana, dukka masoyi na da rana, yana da rana.